Ya magayin raina ka san abin da nake so ka sake sarkake ruhi. Ya Rasulallah ka sake ninka salati ga wanda komai ya ce kai ne ka ce bai tashi. Ya Rasulallah ka sanya du'alinsa. Ya Rasulallah haka za sabansa. Ya Rasulallah ya shehu tijani sanin ka yau fa sai in yasa na gausu ga mai kusa. Assalamu alaika fasihu karshen zance yau ma yabanka na dauka. Ya Rasulallah ka sani risku gare ka. Ya Rasulallah karban da hannayenka. Ya Rasulallah ya Rasulallah kanka na ji zan dauka dan Allah kai daukin ka. Ya Rasulallah san ka shi na rike gam cikin dukannin alam ka kara budan kofa. Ka shafa kallon gairi ka sai da ruhi kanka ya dalilin Adam. Danka ne aka yi mu, danka ne aka ba mu. Wallahi ba dan kai ba kowa yana asirara kai ne baka samu. Ya Rasulallah san ka yau ya taba ni ina cikin wani hali na san kai mamu. Na zamo tamkar mai janunu na rikice babu hankali a gare mu. Ya Rasulallah na buga ni da rauni. Ya Rasulallah duban ka kai gare ni. Ya Rasulallah in ka so komai nan da nan kawai zai wanzo kai hakan a gare ni. San ka na fi bukata kan dukan komai ya Rasulu bani da kanka. In ka yarda mun so a radu komai na rasa tun da na same ka. Kashan rabo dai kai ne, mai hankali zai gane. In ka ce shi kenan an rufe wani zancen rabu ke da faɗarka. Ya Rasulallah ka haskake ruhi na hasken da baya gushewa domin yi sarbar hama. Ya Rasulallah ka sarkake ruhi na sarkin da baya gushewa domin yi sarbar hama. Ya Rasulallah ka ce da ni ai nema. Ya Rasulallah dan mutuncin umma. Ya Rasulallah babu wani wanda ya zo ba kai yi marba ya koma kana yi wa har makiyama. Duwalitar farko da tsakiya har karshe abun ka domin ka samu. Da wanda ke motsi har da wanda ma bai motsi na buka yi ka bamu. Wasu mutu sun gane, wasu mu sun kisi gane. Ganar da mu ba mu gane mu daina kallo a wannan kaya kan roƙo ne. Ya Rasulallah da na fa ba ta karya za ta bayyana kanta kowa ya san inda yake. Ya Rasulallah wanda ba shi da gona idan aka yi ruwan sama a ina za ya fake. Ya Rasulallah so mu gane karatu. Ya Rasulallah kuma mai ilimantu. Ya Rasulallah ba shukar gero a girbi dawa da yawan muna ga mun jahiltu. Wasu yan shegu yau suna ta yin zance wanda kansu ma bai ɗauka. A janibi na ma'aiki suna ta batanci kai wallahi sai kun halaka. Wallahi kuma yabe ba, ba za mu kuma yabe ba. Kwamun mu ce ufan ba Allah fa ya san ya zai da su ba zai kyale ba. Ya Rasulallah annabu ba wasa ne ba du mu kara fahimta shi ne fa manufar Allah. Ya Rasulallah in sa ne kafirci mu kara duba karatu san shi ne san Allah. Ya Rasulallah shi ne na masu rabo ne. Ya Rasulallah san sa imani ne. Ya Rasulallah in ka tafi maza dawo mu gane wannan aikin gare mu ai hujja ne. Babun da mutum zai yau ya burge Allah banda so na ma'aiki. Sansa ne fa nufin rabana a gane bayanin anan ake ta taraki. Shi ba kamar mu
babu tamkar kowa wallahi kafi ya kwaba ya Rasulallah yayi daban da fahimtar ka yayi daban da karatun ka wai ina kaje shi ya Rasulallah mai hankali za ya fahimci shi guda ɗaya ne ta komai yana kasan shi ya Rasulallah jahilai ba su gane ya Rasulallah masu kan jaka ne ya Rasulallah abinda kai shuka kai fa za ka girba wanka ka shan kudu halaka ne annabi kai mana afuwa fa mu masoya ne kankaran mu ma bansa ne dan ka ne aka kago mu shi yasa ba mu da cikin ka kan aikin ne ku ya fado zunubin mu don faɗi ma ummu mu dan Abubakari dan Umar Faruk dan Usman da Aliyu ya Rasulullah dan Gausiyar da ni dan Shehu Tijani dan Majnun na Kosi ya Rasulullah dan su sai nafsi ya ƙara karkashe nafsi dan yobiri ma a gizini ya Rasulullah ƙara ba mu biyayya ya Rasulullah sayar da mu kan hanya ya Rasulullah dan Usmani nake daga Sheikh Muhammad Awwala bar mu kan soyayya Rabbu ƙara salati ga manufar mu na gaske da ali